Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kungiyar ECOWAS ta amince da tura rundunar tsaro zuwa jamhuriyar Benin bayan yunkurin juyin mulki da aka yi a kasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kungiyar ECOWAS ta sanar da tura rundunar tsaro zuwa jamhuriyar Benin domin taimakawa wajen kare tsarin mulki da dawo da zaman lafiya bayan yunkurin juyin mulki da aka yi a kasar. An ce matakin ya nuna jajircewar kungiyar wajen kare dimokuraɗiyya da dakile duk wani yunkurin far da gwamnati a yankin yammacin Afirka. Sanarwar da ECOWAS ta fitar a X ta bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne bisa tanadin kungiyar, musamman sashi na 25 na yarjejeniyar shekarar 1999 da ya shafi magance rikice, sulhu da kiyaye zaman lafiya. Tura dakarun ya zo ne bayan shawarwari tsakanin kasashe kuma membobi ta hannun majalisar sulhu a matakin shugaban kasashe da gwamnatoci, inda shugaban ECOWAS ya bada umarnin tura rundunar. A cewar ECOWAS, rundunar za ta haɗa dakarun Najeriya, Saliyo, Cote d'Ivoire da Ghana, wadda za su yi aiki kafaɗa da gwamnatin Benin da rundunar sojin kasar domin tabbatar da tsaro. Kungiyar ta ce haɗin gwiwar na nufin dawo da zaman lafiya da kuma kare tsarin al'umman Benin suka zaɓa a cikin shekaru 35 da suka shafe ba tare da juyin mulki ba. Kasar Benin ta shiga cikin rudani ne bayan wasu sojoji karkashin Colonel Pascal Tingire suka yi yunkurin hamɓarar da gwamnatin Patrice Talon, suka mamaye tashar talabijin ta kasar tare da bayyana cewa sun kwace mulki. Rundunar haɗin gwiwa da za a tura ta mayar da hankali kan tallafawa dakarun Benin wajen tsare manyan cibiyoyin gwamnati, hana yaduwar tawaye da gudanar da sintiri don tabbatar da cewa tsarin mulkin ya koma yadda ake so. Saka Zola Makama ya wallafa a shafinsa na X cewa ECOWAS ta bayyana cewa matakin yana da muhimmanci domin hana sake yunkurin juyin mulki ko tashin hankula a kasar da koma yankin baki daya. Bayan ga haka, kungiyar ta ce rundunar za ta yi aiki cikin umarnin gwamnatin Benin tare da kula da muhimman wurare da kuma tabbatar da cewa al'umman kasar sun koma cikin kwanciyar hankali bayan tashin hankali da suka samu kansu a ciki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.